Assalamu alaikum wa rahmatullah. How to make money online. A cikin wannan bidiyon zan nuna mana yadda za mu samu kyautar USDT tare da Ton a cikin wannan bidiyon. Ku dai kawai ku sha ƙuri'inku ku biyo ni yawa. To insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, za mu danna wannan link ɗin wanda muke gani a tsakiyar nan, wanda za mu ga a description kamar haka. Bayan mun danna zai kai mu Telegram, duk yanzu dai kaman network da yake ana mana ruwa yanzu. Yawwa to bayan mun shigo Telegram sai mu danna start, zai shigar da mu ciki. Bayan ya shigar da mu ciki, kar mu manta mai join ɗin Telegram channel nasu da yake ga nan na da spinning guda ɗaya. Bayan bara mu danna spinning ɗin mu ga abin da Allah zai bamu. Yawwa, congratulations sun bani X Empire guda 13,000. Ok, guda 13,000. Bayan haka idan kuka duba za ku gani ga shi nan Ton, USDT, Mejo ga yanan dai da dama. Duk in dai ka kai limit ɗin a spinning, to insha Allah kana withdraw instant yake sauka. Confirm ni na yi withdraw ɗin shi wanga Ton kuma ya sauka wallet ɗina. Don haka mu gwada try nasa tun kafin lokaci ya ƙure, tun kafin a yi yawa. Allah ya sa mu dace. Amin summa amin. Daga naku Sani Arewa Crypto. Idan kun ji daɗin kallon wannan bidiyon, Allah ku yi mana subscribe kuma sannan ku danna alamar ƙararrawa